Annabi Musa ya ce wa Ubangijinsa, ya Ubangiji, lallai ni na gani a rubuce a cikin attaura, lallai akwai wata al'umma da za ta zo, idan loma na abinci ya shiga cikinsu zan gafarta musu, domin lallai su suna fara cin abinci da bismillah, kuma idan suka gama suna cewa alhamdulillah. Sai annabi Musa ya ce wa Allah, ya Allah, ka sanya su zama al'ummata ya Ubangiji. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa annabi Musa, ya Musa, lallai al'umman annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya ce wa Ubangijinsa, lallai ni na gani a rubuce a cikin alluna na attaura, lallai akwai wata al'umma idan ɗayansu ya yi niyyar aikata sabo ko mummunan aiki sai ya ƙi aikatawa ya barta domin tsoron Allah, za ka rubuta masa lada domin barin sabon, ka sanya su zama al'ummata ya Ubangiji. Sai Allah ya ce masa, ya Musa, lallai su al'umman annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, na gani a rubuce a cikin alluna na attaura, lallai akwai wata al'umma idan ɗayansu ya yi niyya aikata kyakkyawan aiki ko na lada sai bai samu damar aikatawa ba, za a rubuta masa lada, idan kuma ya aikata za a rubuta masa lada 10 zuwa ninki 700. Ya Ubangiji, ka sanya su zama al'ummata. Sai Allah ya ce masa, ya Musa, lallai su al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ka sanya ni daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.